sake nema na. Ya aka yi ne? Ina ka je haka? Tun ɗazu nake neman ka amma ban ganka ba. Na zo gidan ɗazu mana, sai na tare gidan a kulle. Kun je wani guri ne mama? Oh, ka san me? Abokin baban nan naka Shirma shine ya hatsari. Yanzu haka ma yana cin asibiti an kwantar da shi. Mun je mun duba shi ne. Ya ji ciwo gaskiya. Da gaske? A wannan asibiti yake? A can asibitin Shirma aka kwantar da shi. Mun je mun duba shi tare da mahaifinka. Na san cewa da kana nan tare za mu tafi mu je mu duba shi ko? Ga babanka yana can gurin, je ka wajen shi. To shikenan. Shikenan ba komai, amma ka yaƙuri, na tabbata ma komai da komai zai tafi yadda muka tsara shi. Ai babu wata matsala. Shikenan. Nana, ina ne ka shiga? Mun je unguwa mun dawo. Ba yau da safe ina ne kuka je wai? Abokin nan nawa ne Sharma shine nan ya je hadari. Mun je asibiti ne mun duba shi ai. Wai ka zata ni? Ai ni kawai yan kurjewa ce ɗazu ne. Kaga shikenan jika, babu komai. Kai me ka tsaya kuma? Ka je mana na ce. Ku je, zan zo daga ba. Ka tabbata maka to. Na zama bai fa fayilin yana nuna. Ai na zama du. Ka zo gida na mana. Shikenan. In ka zo ka ce wa yara na kai gani na ne. In kai daga ta. Ya bata kuma. Rufi 10,000. To da kyau. Ni ne zan ci wayannan kudade. Ina ba nan gidan bane. Me gida dan takata ba, wani gida nake nema ba. To me kake so? Wannan hoton babana da babata ne. A bayan hoton ne naga sun rubuta wata lamba. Shine nake so nake nema ga yaro. Ni ba ga wata ma ban san wannan bayanin ba. Kawai ga tafiya ka kana gaba ba nan bane. Je ka. Me gida? Kai kula ga tamun. Kai ne nan ka kira waya. Muje. Maza zo nan. Ungo, karmi wannan goge jikinka. Mun ga takardun. Ina son bayanai ne akan wannan. To amma za ka iya tana shekarun da aka yi daura wannan? Ina ganin dai 1995 ne aka yi. Shi kuma hoton ina ganin 94 ko kuma 93 aka ɗauke shi. Yanzu nan zan joma maka. Zauna nan. To na gode. Musa faɗa mana, a ina ne ka ganshi? To waye kai? Da zan yadda da kai wanga tsagwaron kudade a kusa da ni ba zan gaya ma. Kai! Wadi ba! Ga gudanar nan to! Idan kana so mu fara yadda da kai, yaya sunansa ma ne to? Sunansa Bikrant.
Me gida ka shige shi! Ka shige shi na ce! Ka shige shi na ce! Da fari ma dai kai waye to, kuma sannan su waye wayannan naka. Su din babana da babata ne fa. In baka yi dama maga lasin driver na ka duba. Wai lasin ɗinka ba zai maka amfanin komai ba. Me? Kana nufin mara kyau ne? Raina min hankali ka zo dama kai kawai. Ka ce min dauna a wannan 1995. To kuma a wannan lokaci ne aka haife ka kai. Shi kuma auren sa an yi shi ne 1997 ne. Me? Ka gaya min me alaka ka da soda har za ka dinga cewa yanka ne. Kanan sake ganin ka a wannan yankin. Maza ka tattara ka wani. Inan ba haka ba sai na hana kana yan sanda. Maza wani. Mun ka sake zo min da irin wannan rainin hankalin to ka sani wallahi ba zan baka ka sha nan ba. Wani ka ban min nan wajen. किसने है देखा क्या आसमां का टूट जाना फूल मन का धीरे धीरे जल के मुरझाना खंजर सी वो यादें चुभती हर लम्हा उन जख्मों का हर पल वो खिल जाना माँ से मिला जो प्यार क्या वो झूठे था पापा का वो प्यार सारा क्या झूठे था तन्हाइयों का होता है ये रूप क्या झूठ सच्चाई है क्या हंसी खुशी जो भी थी हुई है दफन सी इश्क जो था छूट गया रही बस तश्नगी जो भी था भरोसा टूट गया अब कुछ नहीं गम और बस आंसू है बड़ी देर लगा दी इसने आने में Anti, bikiran yana nan. Bikiram ya daɗe da fita ne tun ɗazu. Kai, me kuke haka dalla? Maza bada mana, yana to.